Na gana ta gumi yake da hankali Kamal. Ba dole ne ta gumi ba an turo mu duniya ibada mun bayyana comedy. Wace da ya ba ku wace. Mai gida da Allah yana tambaya. Sana sani. Da Allah me sunan wannan unguwar? Sunan wannan unguwar Niamey 2000. Okay, Niamey 2000. Amma da Allah me yasa gwamnatin ku ba ta kwashe wannan yashin? Ana shan wahala wajen tafiya. To ai kai ma ba laifi bane idan ka turo gwamnatin ku ta Najeriya ta zo ta kwashe wannan kasan. Mutumina akwai kai lalla dalla ba gari da Allah. Dan hegiya an ya san gari na zo siya. Bari ni nan. Aljanna ainai